Kamar yadda kuka sani zoo za su kare mining ɗinsu a wannan watan 31 January. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku dai jama'a. A wannan bidiyon zan nuna maku yadda za ku fara mining ɗin zoo step by step. Sannan kafin mu fara wannan bidiyon kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku yi liking wannan bidiyon. Sannan in kuna son na cika maku bidiyo akan crypto, yadda za ku yi ku fara crypto, sannan yadda za ku samu kuɗi da crypto ba wai iya mining ba, so ku mun magana a comment section, insha Allah zan duba comment sannan zan zo in yi maku bidiyo akan yadda za ku fara crypto. So kafin mu fara wannan bidiyon ka ku manta dai ku danna mana subscribing sannan ku yi liking wannan bidiyon. So kamar yadda kuke gani wannan shine cikin zoo inda yake ni na fara mining din zoo din da dadewa, ina da accounts. So kamar yadda kuke gani ina da account da yawa, to na bude kamar account 2 zuwa 3, amma ni ban yi recommending ɗinku ba ku bude account har guda 3. in kaga kai ma zaka iya budewa to zaka iya budewa. So kamar yadda kuke gani, saboda amma dai wannan shine active account din da na fi mining da shi. So kamar yadda kuke gani wannan mun shigo cikin zoo, wannan shine yanda za ku zo ku yi first mining zoo. Za ku ga daga nan gida guest house din nan da za ku gani, so za ku ga empty ne, babu komai a wajen. Za ku ga empty ne kamar yadda kuke gani, nan wajen za ku ga empty ne. So za ku ga empty ne a wajen, nan ma za ku ga empty ne, nan ma za ku ga empty ne, nan za ku ga empty ne. So abinda za ku yi shine za ku zo ku cika gidan kamar yadda kuka gani, nan wajen an sa plus, inda kuka ga an sa wannan plus din, so kamar nan wajen inda kuka ga an sa plus, so nan za ku zo ku taba. In kun taba wajen, so kamar yadda kuke gani za ku zo ku yi selecting din animal inda kuke so ku sa. So kamar yadda kuke gani mu bari mu zo nan mu sa fox din nan, kamar yadda kuke gani yana loading, kuna gani ya riga da ya sa. So haka nan za ku yi ku bibbi